gaya muku gaba ɗaya abin da ya faru da wannan bawan Allah. Ana tambaya ta me ya faru bari ba ku labari tun daga farko har ƙarshe. Ina zaune sai ake tagin dina ga wani bawan Allah ya zo daga Lagos a kafa dan ya ga mai mataba sarkin waka. Aka dinga tagin dina wasu na ta tura mu kai har da wanda ma ya kira ni ga wani bawan Allah nan kusan kwana shida ya ce mun ko huda a Kano amma kun ki ku ya daugan shi ɗaba wulakanci da waye duk dai ba wannan bane yasa ni ne magana. Ina ganin wannan post din nasa yana kuka yana cewa yana so ya ga sarkin waka ya zo a kafa tun daga Lagos yana so ya ga sarkin waka kawai sai ban tausayi dan ni tunda nake ban taɓa ɗaukar mutum na ce wai na ɗauke shi na kai shi wajen mai sarkin waka ban taɓa ba tunda nake ko mutane da yawa suna ce min na kai su to amma saboda ba wannan aikin nake yin ɗauki mutane dinga a'a ba wannan nake yi ba to wannan sai ban tausayi sai na bidiyo na ce wannan bawan Allah ya zo daga Lagos a kafa saboda soyayyar da yake mai mataba sarkin waka so da haka ya bani tausayi zan ɗauke shi in Allah yadda zan kai shi wajen mai mataba sarkin waka. Bayan na yi wannan bidiyon sai na ga wani bidiyo yana ta trending na wani menene wanda yake cewa zai zo ya ga hoto waye har nake cewa bazan na fasa daukar sa kaza mutane suka ringa min comment bai kamata mutum ya zo masoyi ne kaza ni dai naga abin da ya kamata kawai mai mataba sarkin waka ya ga wannan bawan Allah saboda an ce ya zo daga Lagos a kafa kowaye dole zai ji yana so mai mataba sarkin waka ya haɗu da wannan bawan Allah. Sai na ga mai mataba sarkin waka na ce masa ga wani bawan Allah nan ya zo daga Lagos yana so ya ganka kaza ne mai dai bayanan da zai gane sai ce jira zai kira ni sai ya kirawo ni sai yake cewa yanzu wannan bawan Allah yana ina sai na ce an ce min yana kasan gada a kasan gada yake kwana to sai wannan lokacin sai ya ce a bai kamata ya dinga kwana a kasan gada ba abin da ya kamata a kama masa hotel din da zai zauna kafin na dan gama abin da nake yi idan na gama abin da nake yi ni da kaina in ji sarkin waka kenan ni da kaina Allah da sai in ga muku san da ya kamata ku zo sai na kai shi